ɗan da kamar shi haka bidiyo ya mana bidiyon shi to bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كاي السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام واي واي السلام عليكم السلام me ta muku ka shiga jikinta wallahi ba ta yi muna komai ba haka dai dan zalunci amma ga abu mun hita a'a ko ina ba ku zo sai na magana da ku me ta kun ka shiga jikinta ba ta yi muna komai ba wallahi shekara kuna tare da ita shekaran mu 30 lige mana shekara kuna shekaran mu 30 da me kuka yi mata tana muna kashe ta kuma muna kashe ta amma kasuwan nan da mun kamata ba mu mata komai mancin shiha gaskiya ba mu mata komai kashe ta na ɗaya muka to kuna so in rabu da ku ko in kashe ku a'a muna barwa da ita wallahi in ba ku rabu da ita ba an ka sake kawo ku nan me kuka ce muku wallahi ka kashe mu kun taba jin kamshin lahira a'a ya taba jin irin wannan abin wani yana da ma nake tare da shi namiji na ko mace namiji na wallahi ni sunanka awwal ka taba jin kamshin lahira a'a da ɗaya da duniya ka taba jin abin da na sama a'a to ka san wani abi ka san wani abin da ka so an gaya ma billahi allazi la ilaha illa huwa ka ji na rantsuwa ko ya an ka saki cewa ka saki sata duk abin da ka saki sata an ka dawo da kai wurin ga kone ka zanyi in kashe ka har lahira da ka rabu da jikinta har abada da in kashe ka wani haka so wallahi ka kashe ni ka yi son haka na ko to kace mi sunanka awwal zan baka alƙawari ka ji ko in ka saba ka dawo kashe ka zanyi har abada in kashe ka in kai ka lahira kana son ka ji lahira kana son ka ji lahira a to wurin kai ka lahira yanzu a'a walla ban so ban so a kana so kanka ci ban walla so kana so wallahi ban so wallahi ban so kai dai haki tare da ita ko akwai wani tare da ita bancin wallahi ni na dai to ka ce kai awwalu haki ko ka ce ka dauki alƙawari a'a walla ban so ka ba wani wuri haki halam abin gani tuwa mako a'a kai aljanna wani wuri haki zamne bisan icce wani icce halam na abin ga na dungun yaro na wani wuri na jin abin gani ta in dogo sai na hauta mina na kacce ka debo halan ga dogon yaro abin ga wata mace ta debo ita satte ta debo na abin ga dogon yaro ko kai ku sai ka shige jikinta dan dai zalunci amma yanzu wallahi na an taɓa marin ka a'a to ni zan mare ka kana iya rama a don Allah ka rama to ka turo min wani naku ka shira ma gare ni shira ma kana da waye ai go to wurin ƙara ma ka turo a mare ni kaji abin da nace ka turo wani shira ma in kuma kai kana iya ka rama ka ce kai awwalu ni awwalu ka ɗauki alƙawari ce ka ɗauki alƙawari na ɗauki alƙawari tsakaninka da Allah tsakanina da Allah ba za ka sake dawowa jikin mi sunan da hake cikin jikinta Hindu ba za ka sake dawowa jikin Hindu ba har abada Awo. Ce har abada. Har abada. Idan ka saba ka dawo. Ce idan ka saba ka dawo. Idan na saba na dawo.
bala'in gabas da bala'in yamma da bala'in kudu da na arewa bala'in ɗari da damana su tabbata a bisa kanka in ka dawo jikin hindu in ka dawo jikin hindu ka ji abin da kace ko ya sallama buɗe baki ka yi ta ya sallama buɗe baki ta baki za ka yi ta salamu alaikum salamu alaikum ta wai ta hita ba mutane wuri na haita tashi tsaye wannan garuwa ya wuce kenan